kullun wuta ba sai yanka shi ba fa da ran shi ana jan shi suka jefa shi cikin rami suka kona shi da rai. Wai sa son ga aikin malamin boka muka ga kuma akuya an saka mata laya bakinta, bayan aka saka mata laya bakinta aka sa allura aka dinke aka bisa ta da rai. Don Allah wannan akwai sallar shi da Allah zai karbi, wannan akwai azumi da Allah zai karbi. Da Allah zan tambaye ku wanda suka yi wanga shirkan ga na kona wanga dabban ga ya kuma yana la ilaha illallah yana da aiki yana da karbuwa. To shi yasa muke ce muku ana iya mutum na la ilaha illallah amma kafiri ne. Kun gane yanda yake? Kaga wanga aikin da suka yi na boka da subbin da suke yin na shine Allah ke cewa yin wanga shirkan ga habitat a'maluhum, ya rus aikin su ya rushe gaba daya. Sai aka maida a'malin nan shine me fa'il, aka maida a'malin nan aikin nan shine fa'ili, aikin ya rushe shi da kansa ba wani zai rusar da shi ba. Automatically aikin na saye, sallan ka gashi nan, kalmar shahada na nan, zakka na nan, kana shirka ba wani zai rushe shi ba, shi da kanshi zai rushe. Sai sa Allah ya bashi fa'il, yace habitat a'maluhum, ba an rusar da aikin bane, aikin da kansa zai rushe. Sai sa yana da wani formula ne, in ka bi shi ka bi shi da kansa ka zo ka iske bashi nan. Sai sa ina gaya muku wallahi mushriki bai karewa gaban Allah lafiya. Sai sa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'idan. Wani ya ce wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Allah ya kare mu da shirka da mushrikai da aikin shirka. Na'am, sai Allah ce me jama'a musulmai, na zama duniya, na zama kayan duniya. Cewa ka mutu gobe kana wari, in ka mutu ko wani sidi ba binne ka da shi, sai ku kama dabba ku dore idon shi da farin da jan kalle ku jina babban rami ku tura shi sa cikin, a kama dabba a sa laya bakin shi a dunka astaghfirullah. Zama duniya mutanen mu ku bar mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ka neman biyan bukata itashin dare ina fula biyu ka kira Allah, ka yi sifari, ka nemi gafarin Allah, Allah mai bukatan ka. Awu bangiji Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna, ya ubangiji Allah muna roƙonka da ka duba laifin da wani su mai sai take yi ni Allah ka kama da wani laifin su. Allah ka zama muna ka kama muna azaba kan wangan laifin da suke yi da ikon ka, ya ubangijinka, ya ubangijinmu ya Allah. Allah cikin mu akwai bayinka, Allah ya ubangiji Allah ka yafe muna zulbayin mu. Allah ya samu gane, in rashin gane yawan ya ubangiji samu gane, Allah ya samu gane, Allah ya yafe muna. It's your boy ke Swagga ake maka. Don't watch me, let's watch these fucking things they've been doing. The world has come to the end.